zai taimaka wajen tafiya da university mu ba yanzu muke ji ba lokacin mu ba matsala amma muna son mu yi foundation in babu jami'o'in nan su tsaya da kafar su kuma su cigaba kuma su cigaba cikin karfi abinda muke so shine wannan jami'a da ma jami'o'in mu guda biyu ya kasance sun samu daraja ba ma son mu rinka fitar da yara yaran da za su rinka fita su rinka yin abubuwa na kunya wanda ilimin su ba karfi saboda wasu dalilai duka dalilan nan mun tattoshe su wannan jami'a musamman ta Northwest wannan kudade mun sa su domin tunanin Allah shi ya san daidai Allah shi ne yayi kenkeso shi ya sauro shi kuda bakin iya binciken da nayi a duniya a laboratory ai yanzu ban samu dalilin da Allah ya sa yi wannan abubuwa ba amma ba a tambaya sa cewar me yasa yi ba dan haka ba da sai mu ce me yayi amfanin sauro a duniya me yayi amfanin wasu abubuwa da muke gani dan adam ba zai iya sani ba amma dai ba da zaka yi sauro ina nan kuda ina nan kankeso ina nan kuma Allah ba inda ba haiko aiko da masifu muna addu'a Allah ka sake kawo mana masifa a jahar kan shekarun da muka gani na masifa abubuwan da aka gina na alheri suka ruguje muka bata lokaci ayyan mu a makarantu ba ciyarwa karantu ba gyara gudunta lalace sauran makarantun mu secondary har yanzu muna nan muna yaki in za mu gyara makarantun mu ba kyan gani muna addu'a wannan tsari namu ingantacce na inganta rayuwar jama'ar jihar Kano Allah ya ci gaba da inganta shi amma dole sai mun yi tsari na inda Allah ya kawo sauro ko kuda wannan shi yasa muka sa na goyi bayan naira 75,000 a giya amma muna sa ran Allah ya yarda nan gaba kowa zai gani muna kira ga dukkanin jama'a wanda suke da halin biyan zai taimaka wajen tafiya da university mu ba yanzu muke ji ba lokacin mu ba matsala amma muna son mu yi foundation in babu jami'o'in nan su tsaya da kafar su kuma su cigaba cikin karfi abinda muke so shine wannan jami'a da ma jami'o'in mu guda biyu ya kasance sun samu daraja ba ma son mu rinka fitar da yara yaran da za su rinka fita su rinka yin abubuwa na kunya wanda ilimin su ba karfi saboda wasu dalilai duka dalilan nan mun tattoshe su wannan jami'a musamman ta Northwest wannan kudade mun sa su domin tunanin Allah shi ya san daidai Allah shi ne yayi kenkeso shi ya sauro shi kuda bakin iya binciken da nayi a duniya a laboratory ai yanzu ban samu dalilin da Allah ya sa yi wannan abubuwa